Bature, you dey go and they ask for me. in ka dan taba kan mutum shine za ka ga mutum asin da asin Ai shi na dauka nan ba nan na ta ba nan da ba tana za mu sashi ba na ta za mu sashi direct daga shi. Na za mu ɗauka sai mu juyo. Na za mu dauka yanzu. Naka ita ce a gefen can. Shi yana kan da. Ai nata ba haka za yi ba direct da tola. Shi nashi ne ba muka ce za mu saka daga nan. Daga nan ya. Zan fara daukan nashi. Fara daukan nashi. Ya dawo nan to. Hannun ka wani neman ruwa na. Ina da ya jawo kuɗi. sai baba sun din yana ciki baba sun yana ciki Ko naira 10 sa. wallahi wai haka mun dan Ko shekara sai ya dawo. Ɗayan nawa shekara sa ɗaya kuma da. hold on SP hold on To bai. Aska shi da rai. Ita nan zai same shi cikin nan mai rufewa. Cikin nan mai rufewa. Wani kai ɗaya a kan wani. Muna faɗa dirran da ka samu yi